Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Waye? Magaji ne. Lafiya? Na lafiya lau. Na wuni. Na gajiya. To me akai? Ne na wuni. Na gajiya. Na lafiya. Lafiya? A dama baba ne yace idan na fito da gona in zo in ga miki cewa yana son ganin ki. To shine tun baka shigo kira kana ta kwala mana sallama. To na ji tashi ka tafi sai na gama abin da nake zan zo. To na gode. Shikenan kawai tun baka shigo ka ga mutane sallama. Kamar tumatir ta ce wa mutane wuri. Na gagara. Dadi ne mu tai gida in yi ma abba bayani. Wallahi. Ni ma ke dai. Allah yau dandalin ga zai dadi ma. Wallahi yau. Kai. Na gagara wallahi. Yara gudan gama mun da cin ma shi ba su ma ci abinci ba. Yau abba sai ya yi mana faɗa wallahi. Bari mu dawo ba sa abinci. Alhamdulillah. Allah, ka shirya mana wannan yaro na zamani. Ka shi yaron nan fa na ce su je su kai shanun nan tun safe daji. Su dawo su kama aikin gidansu saboda shikin mamasu sun ga ko da yaushe taso haike. Amma yaro nan yanzu ga sha an yi sallar azhar. Ba su dawo ba. Wannan abin da ni ya kama. Allah ka shirya mana wannan yaro. Kuma ke ki ja wannan abu. Idan ki ga ina musu hada sai ki ta ganin matsuwa ta nake musu yanzu ga irin amma alaikum salam ku haka ne ake yi wannan tarbiyyar ce ni koya muku wannan rayuwa ita za ku ce wani wallahi ina magana kina magana Wallahi itace na. wani itace ina magana kina magana wannan wace rayuwa ce tun ina da rai kuna wannan to ina gana mutu yanzu gidan nan ki diba ki gani ji kamar ba mutane a ciki ji ga mama ku ba ta lafiya wannan wani rayuwa ne ba za ku gyara rayuwar ku ba ina rayuwa kuna wannan abu to ina ga babu ne Abba ku yankuri. wani hankuri ina magana kina magana zan bata miki da rai ha ina magana kina maimaita min magana ku je ku ga da uku ke ki tashi ki shara ke kun ki je ki wanke kwanon nan wannan wani irin rayuwa ne wani irin rayuwa ne haka Salamu alaikum. Baba ya jiki. amma wannan ba rayuwa bane ku gyara rayuwa kullum ana ma faɗa mun kullum abin ƙaruwa ne yake na je da To, Allah kiyaye. Am? Ai yanzu ba ki iya ba. A'a me na. Ya ki ta kusa gamawa. To, ni ma na kusa. Mu kare mu ta dan da duk. Ya kusa kare ni. Ko ga wata yariya na ta haƙuri. wallahi oga ta haɗu wallahi Shi ka bi ka gano ko gidan kuwa.
Salamu alaikum. Na za ku je. Za mu je mu koro shanu. Allah na mamata da Allah ku je ku taro shanun nan ku dawo da sauri kuma kar ku zo kun ga magana ba yi ku je ku dawo da sauri Sai mun da. yau sauri fa dare yayi Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wani kuma ba? Lafiya lau ha. An wani lafiya? Lafiya lau. To madalla. Kuna lafiya? A lafiya lumi. Ina ka zo tun da zo na neman ka ban ganka ba ka zo ka dibo gona. Eh ba tun shi kuka ce in ta gona in dibo ta ba. To sai wani sana Allah sana tashi na ce to tiya na kasar baba ya ce min ta gano gona in gano wani gona take. Gaskiya baba la halumi na gano gona. San dai babu kada cikin wannan kungiya ta wa'annan da muna na suke mashayan nan masu shaye-shayen nan dai ko? An so an kaho. Ni ba san sunan shi bane. A baban cikin wannan yara ai wannan ba tsara na ba wannan kaho cikin garin nan ba wanda bai san su saboda lalatacin yaran nan ai wannan ba tsara na ne ba gaskiya ni baban cikin wannan. Allah maka albarka. To abin da nika nuyi gobe Allah kare ka zo ka iske mu can madatsar da muke zama. Kaji? Na gode. Ya akwai abin da ka son hada ma gobe Allah kare gona ka zo. To akwai da yake da ka son kai can gonan. to insha Allah Allah shi kamar na. Allah maka albarka. Na gode. Kuma ka dibi kanka da kyawu kaji? Ka zan mutun